Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar duk wanda baya son zaman lafiya to sai ya kawo bulldozer ya ce zai rushe wannan ginin hotel ɗin da aka yi na Daula Hotel a jihar Kano. Wanda yake son tashin hankali to sai ya kawo bulldozer ya tura wannan hotel. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam a wata ziyarar duba aiki da ya je Daula Hotel da ake ginawa wanda yake kan titin Murtala Muhammad Way, ya yi jawabi kan kasuwanci a jihar Kano wanda yake mai daɗaɗɗen tarihi kuma mai tsayi da faɗi, wanda ya bayyana cewar kasuwanci a jihar Kano ya faru ne tun kafin Najeriya ta zama Najeriya, tun lokacin da babu jirgi kuma babu mota sai dai a jaki da doki da kuma raƙumi, wanda Larabawa suke zuwa har jihar Kano domin yin ciniki. Inda ya ƙara da cewar tarihin kasuwanci a jihar Kano abu ne mai girman gaske. Cikin jawaban da ya gabatar, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar duba da irin wannan kambu da jihar Kano take da shi, ya sanya ake ci gaba da gudanar da addu'o'i daga malamai daban-daban domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Wanda ya ƙara da cewar don haka gwamnati ta yi duba da hanyoyin da za a bunƙasa kasuwanci tare da zamanantar da su a cikin wannan jiha. Inda ya ce wannan dalili ne ya sanya gwamnatin ta yi duba na tsanaki tare da hangen nesa, wanda ta yi nazari tare da yanke shawara a kan gurare daban-daban a faɗin jihar Kano na gwamnatin tarayya, wanda suke nan ba tare da ana amfana da su ba, kuma gurare ne masu girman gaske wanda suka shafe shekaru masu yawa ba tare da ana yin wani abu a ciki ba. Ya kuma ambata Daula Hotel a matsayin wurin da ya shafe sama da shekara 20 ba tare da ana yin wani abu a ciki ba, sai illa 'yan shaye-shaye da kuma marasa gaskiya da suke laɓewa a wajen tare da kwana a wannan waje. Wannan dalili ne ya sa gwamnatin ta yanke hukunci tare da gayyato 'yan kasuwa domin a haɗu a bunƙasa wurin kuma a zamanantar da shi, inda ake gina wannan sabon hotel a wurin kamar yadda idan ku yake gane muku, domin dai bunƙasa kasuwanci tare da samun kuɗin shiga a jihar Kano. Jihar Kano shine santa ta ciniki. Babu wata jiha, babu wani gari wanda ya zarci Kano a wajen harkar ciniki. An san harkar ciniki a Kano tun ba haifi Najeriya ba. An san harkar ciniki a Kano tun ba haifi abin da ake kira Afirka ba. Tun ana ciniki tsakanin Larabawa da muka zo muka ce to wannan kambun da za mu bari wata jiya ta kwace mana wannan kambu ba. Kace to shikenan mu zo mu duba irin wurare wanda ake da su na gwamnatin jiha wanda yake sun riga sun mutu, ba a amfani da su, ba sa komai, sai dai masu shaye-shaye sukan shiga waɗannan wurare da ma ɓarayi su kwana. Alal misali kamar wannan hotel an bashi fiye da shekara 20 ba a amfani da shi. Saboda haka muka duba girman wannan hotel. Da can wata gwamnatin ta zo ta ɗauki manya-manyan filaye na wannan hotel, ta bayar kyauta, an yi na gidaje kyauta. Muka ce to mu ba ka zama ba, tunda abu ne na neman kuɗin shiga. Wannan hotel a kirawo 'yan kasuwa su ba mu shawara ya za a yi a dawo da ruhin wannan hotel ba tare da gwamnati ta ɗauki maƙudan kuɗi ta sa ba. Saboda haka aka zo aka yi wannan tsari da aka ba 'yan kasuwa, wannan ga naku, gwamnatin jihar Kano ke ma ga naki, amma ku 'yan kasuwa ku za su gina wannan hotel, kuma ku gina wannan hotel irin na zamani ba irin da da ba. To saboda kun ga irin wannan gini da muka gani yanzu shine sabuwar Daula Hotel da ake ginawa ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin jihar Kano. Muna tabbatar muku in Allah ya yarda nan makonni kaɗan za mu zo mu kaddamar da wannan hotel kamar da kuke ganin sa. Kuma wannan an kai majalisar zartarwa ta jihar Kano ta tabbatar. In wani abu na fannin shari'a an riga an yi shi akan wannan. Saboda haka wannan hotel da yadda Allah kamar yadda aka gina shi zai ƙara haba-habar ciniki a wannan jihar tamu. Amma wanda ba a son haba-habar ciniki
wanda yake son tashin hankali to sai ya kawo bulldozer ya tura wannan hotel. Wannan jawabai na gwamnan jihar Kano suna zuwa ne makonni kaɗan bayan da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba wa waɗanda suka sai filayen gwamnati shawara na cewar su dakata da aikace-aikacen da suke yi a ciki. Yana mai cewa idan gwamnatinsu ta karɓi mulki, gwamnatin za ta yi duba kan waɗannan wurare da aka saida na gwamnati da waɗanda aka bayar kyauta domin yin abin da ya fi dacewa da waɗannan wurare, musamman ma waɗanda gwamnatin take ganin an yi su ba a kan ƙa'ida ba. Sai dai rahotanni daga bayan fage na nuni da cewar wannan wuri na Daula Hotel, wanda yanzu haka ake sake sabon gina shi, na ɗaya daga cikin wuraren da ake ganin yana da ƙalubale wanda gwamnati mai zuwa ka iya yin wani abu a kansa. Wanda ake da zargin cewar gwamnatin za ta iya samar da makaranta domin amfanin al'ummar jihar Kano a wannan waje.